Auzu billahi min shaitanir bismillahir rahmanir rahim. Sako ne ga masu magana bangaren suna sakace su addini suke yi. Cikin ruwan abubuwan mutum ya bar magana ya kan ki kawo magana addini, abinda bai kai ka ba kana kawo ba kai kana sashi. Ba yiwa babanka ba abinda ba shi. Kan ki dauko magana na addini ka ce addini kake yi. Kuma a lalle abin kai ka san an sani. Ba abinda babanka ba shi, kai din ma ba abinda ba kai, dangin ka ba abinda ba su. Kan banza irin cikin karare ganin haji cikin lokacin damuna ta kama dai ka san abin da uwa suke shiga cikin haji suna dai a wani guban da ba daidai ba, kuma yanzu ka kawo shi da wai wata wani addini ke ni yanzu za ka wada ma addini ke uwayen ku da kakannin ko abin da wasu bai da kafirci da shirka ba, abin da wasu kace wani addini ke ni da kawai addini kana ga wancan musulmi na sani. Kuma mutane ta kira ku tabbatar da wannan abubuwa da ba za a buji ba za a bane su mutum ya cire wani tunanin wani bari, wallahi abin da ba zan na riga na niyya ne kun ban da Allah ba da sai wannan sai Allah shine ya sani wannan. Kuma da kuka yi in ce sun zaki dan mai ce mai gari dan mai ya daddaga mu wata su 100 mai gari dan mai ya bankara mu wata su 100 mai gari dan mai ya yarda mu haka nan ne ba wani haka ne da sarkin sa saboda Ibrahim wanda an zage shi da ne su haka an zage Ibrahim wanda an ce tsohon soji ni za ka faɗa masa soji, kai kana magana wani soji ne ni independent ne, kai soji kake magana kana cewa kai soji to ni independent ne, ka cire ma magana wani soji ba ai magana wani soji ba, ni independent ne, kai hankali da kanka ba irin wancan din bane mu mun san abin da muke da ne ake cutan mutane ba sani ba. Kuma kai ka iya gane kai Isa ga ko Isa ga ya in dan magana shiga uku ka shiga kai ka san ko da yake wallahi sai ka san ko da ka dan ya zaka cinta Isa biyu dan ya zaka cin uwa ka cire wai wani tunanin wani abu an riga yin yani abin da kenan ka rike da kai ba kai dai baka ai abin da zaka ci aka haƙƙin mutane ba. Kuma ni yanzu nake magana wannan garin wannan takir da kin ba wani shegin da ya sai ce ba abin farki na riga ya tun da dai niyya ce ta mugunta da sai an daga an da kuma ka ce sai ai to ni ma na yi niyya sun yi ko mazuba zuwa saboda ni ina da mujurata wannan ina da gaskiya inda na san ban da gaskiya ba zani kuma wannan abin kai shi yake sa da abin da zaka yi nake ma sai naka wannan abu kuma ku nake son ku sani abin da nake son ku sani ba ne wanda ke so ku ne kuke za ku na shakka ba wani shege nake ta wani wazirin sarki da wani sarkin sa ga sarkin za su bi can makaricin banza makaricin munafiki da samun da kyau tsohon soji ne ko tsohon yantar za ka yi da zalunta mutane za ka kawo cikin al'umma ce ya jagorance su to ku san abin da yake. Assalamu alaikum.